bakin dan adam kowanne irin ciwo ne a tattare da ke nemo magariyarki yar uwa ki daka ganyen magare ki zo ki shafa a duk inda kika san wurin nan yana fama da kuraje ne a ko wani makero ne ko wani kisbi ne ki shafa sannan wani babban sirrin ga magariya shine ga bangaren mu na mata masu gyaran fuska zaki samu ganyen magariyarki ki dake ta tayi laushi sosai ki nemi alumin dinki shi ma ki dake shi ki nemi kurkum dinki shi ma jahiz da kakke ki nemi dan ganyen lallan ki kadan ki saka ki kwaba ki shafa a fuskar ki bada minti 10 zuwa minti 15 sai ki je ki wanke fuskar nan zaki zo ki ga fuskar ki tayi laushi tayi haske tayi kyau sannan game da bangaren ciki ana so ko da yaushe da sassafe ki tafasa ganyen magariyarki ki tace ki sha maganin tsutsar ciki ne kasadin da wani maiƙo da yake a cikin cikinki ganyen magariyar nan zai miki amfani sa'annan ba'a da bayan haka magariya yana korar aljanu ba sa son magariya to zaki samu ganyen magariyarki ki tofa musu wasu ayoyi da suka sawwaka kowanne irin aya kika samu na Qur'ani da ya sawwaka zaki tofa a ciki ki shafe jikinki ga mai fama da ciwon kai zai samu ganyen magariya ya kirbata da danyenta ya shafa ta a kansa maganin ciwon kai ne kasabe sa'annan ba'a da bayan haka magariya tana magani ta bangaren gani da ido idanka yana magariya tana bada kwarin ganin ido sosai saboda tana da sinadarai na jijiyoyin ganin ido sa'annan ba'a da bayan haka magariya bata tsaya a nan ba magariya tana magani sosai bangaren lafiyar mu na jiki zaki samu ganyen magariyarki ki dakata ki nemi zuma kullun ki rika lasa ko da safe ko da rana ko da daddare zai kwanta magariya zaki shata da daddare ki tashi baka jin komai a jikinki in wani gajiya ne magariya nan da nan zai sauke miki gajiyarki ta bangaren ki yi shayin ta ki hada ta da zuma ko kuma ki yi shayin ta ita kadai ki sha magariya magani ce saboda haka masu kallon mu ku cika bada amfani da iccen magariya saboda magani ne sosai wanda yake amfanarwa bangaren jiki bangaren ciki bangaren lafiyar jikin mu gabaki daya magariya tana amfani da shi bada bayan haka magariya tana bada amfani a bangaren masu ciwon kansa in kina da ciwon daji a jikinki shi ma zaki samu magariya ki yi amfani da shi yanda zaki yi amfani da shi kuma shine zaki samu saiwar magariya sai wacce zaki samu ta sai ki zo ki hada da ganyen ki jika shi ba tafasa shi zaki ba jika shi zaki sai ki zo ki jika shi ki bashi ya huce sai ki rika sha wannan maganin kansa nan insha Allah zaki je ki rika fitsarar da shi kina wannan dinsa idan kuma har kansa ta riga ta fito a jikinki to kawai nemi saiwar magariyar nan ki zo ki kona ta ki hada ta da lalle da garin ganyen magariyar sai ki zo ki rika kwabawa kina shafawa a wannan wurin da kansa din ya dame ki wato inda jejin nan ya fito a jikinki wannan garin ganyen saiwar magariyar nan da garin da lalle za su taimaka miki wajen tsotse wannan jinin nan da yake fitowa sannan kuma da wannan radadin ciwon nan da yake miki nan da nan zai gyara miki wajen nan ku ci gaba da amfani da ganyen magariya kar ku gajiya masu kallo magariya na da matukar amfani ƴaƴan magariya shan ƴaƴan magariya su ma yana da kyau kar ki yi wasa a shan ƴaƴan magariya idan cikinki kina fama da kitse a jikinki baki son kitsen nan yana damunki ko tumbinki sassafe nemi ganyen magariyarki ki wanke ƴaƴan magariya ki rika tsotsar ƴaƴan magariyan nan kina tsotsar ƴaƴan magariyan nan kullun kina amfani da shi haka zaki ga kina yin bayan garinki a hankali kuma ki rika kula da abin da yake cikin bayan garin nan datti ne zaki rika fitarwa a cikin bayan gari ku ci gaba da kallon tashar mu domin amfanuwa da waɗannan magunguna